Ga balaraban gwamna na Kano. Ga balaraban gwamna na Kano. Balaraban gwamna na Kira balaraban gwamna na Kano. Balaraban gwamna na Tafiya a sannu ba mayin gagga. Balaraban gwamna na Hajiya Halima ya ga uba jalli. Balaraban gwamna na Mace ce mai kamar maza kuma mai dan kwali. Balaraban gwamna na Jani na gandumi na ta kokoli. Balaraban gwamna na Wake na abba kwaje kala da kaloli. Balaraban gwamna na Allah ya biya ga waka mini. Balaraban gwamna Na gidan Halima ya ga uba jalli. Balaraban gwamna Alhaji Ɗanladi ya ba maka minna a fili. Balaraban gwamna na Anemi ATO yaro dan baiwa. Balaraban gwamna Na cikin mawallafa na kungiyar kwankwasa. Balaraban gwamna na Ni ne dai wakar balarabe na Kana. Balaraban gwamna na Hajiya Halima uba jalli yar baiwa. Balaraban gwamna na Kallabi tsakanin rauna na yi yaba. Balaraban gwamna na Yar amanar kwankwasa da abba ce san kowa. Balaraban gwamna na Abba celebrity na dukkanin gwamna.